صل يا ربي ثم سلم على من هو للخلق رحمة والشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. satin da ya gabata mun tsaya a yadda sayyidana na Halimatu Sadiya ta ta karbi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga hannun malamin Yahudin nan da yake kururuwa cewar a zo a yi mummunan aiki ga sayyidina Rasulullah. In an bar ma'aiki ya girma to lalle za a samu abubuwa da dama na ƙaryata gumaka, salata da uzza, dama ƙaryatattun ne mana. Zai zo da shari'a wadda ta shafe tsafe-tsafe, za a ruguje duk maganar wani bokanci. Yayi ta magana wanda kuma haka ike. Zuwan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ai ƙarya tafiya tai, gaskiya ce ta zo. Ifadin wa qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kowace irin matsafa ce tauye ta akai, kowane bokanci kuma binne shi ake, kowane irin maki tafi barin sa akai, gaskiya da gaskiya aka koma. To bayan ta karbi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bata tafi da shi maka ba lokacin, sai ta koma da shi gidanta. Tana koma gida aka ce sai kamar irin sabuwar ni'ima da albarka ta zo kuma ta mamaye kowa, ta mamaye ko ina. Mutane sai zuwa ake, to kuma ta ƙara taka tsantsan da ƙarfi akan kula da sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai magana ake yi ai ta mai da shi wurin iyayensa, ko saboda wannan magana da aka faɗa kada wani abu ya same shi anan, amma can kuwa ina cikin danginsa zai sami mafi ƙarfin tsaron da wani ba zai iya bashi ba anan. Sai da na Halimatu Sadiya ba a san ranta ba, hankalinta ba ta so ta ji ma an yi maganar rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Shebu Siri ke cewa wara'a wadda habihi wa min alwajdi lahibun tasla bihil ahsha'u. Shi Abdul Muttalib radiyallahu ta'ala anhu yaga irin tsananin kaunar da ita sayyidana na Halimatu take wa sayyidina Rasulullahi. Wa min alwajdi daga irin kaunar take wa manzon Allah lahibun, kai ka ci wani boruwar wuta ce a zuciyarta, tasla bihil ahsha'u, wanda uwar hanji take konuwa saboda wannan rabuwar zata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tana son annabi so a ƴaƴayenta ba wanda yake ganin ƙwaryar zahirin so irin inda take nuna sai na Rasulullah. Dan haka ta tsaya dai tana ta kai kawo har sai da mai gidanta kuma ba ta magana cewa ina ga ki koma da shi, a je a mayar da amanan nan inda take, kada a je a sami matsala. To shine ta hada kayan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta taho da shi birnin Makka da ita, an ce da ƴaƴanta da kuma sayyidi Abu Kafshi mijin nata aka taho. Ake ta fara kato karhan, ta rabu da manzan Allah ne karhan, a dole ba dan tana so ba. Wa kana laha tawir, da shi yana zaune a gurinta, la yamillu minhu tawau, ba wanda manzan Allah yake zama tare da shi ya kosa. Kowa aka ce ga annabi a gurinsa to burinsa annabin nan ya tabbata a gurinsa, baya so ko ina manzan Allah ya motsa. To da sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam watan gari sai kuka ake, kowa baya son fitar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarka take cikin garin ana ganin kamar ta gushe, don sababinta ya koma. Lokacin da suka taho, an ce kafin su zo sun kusa cikin gari sai aka daina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata. Sidana na Halimatu Sadiya tana kuka, ta taho ta sami a Sayyidi Abdul Muttalib. Na taho da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in dawo da shi, amma na rasa inda yake. Sayyidi Abdul Muttalib ya baza ƴaƴansa da har shi kansa kan neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duba nan, ita kuma kuka take ta yi. An ce an ɗau tsawon lokaci ana neman ina manzon Allah yake. Ce a duba nan, aje nan, ba a yi tsinkaye da ina manzon Allah yake ba. Daga ƙarshe sai aka ji kamar hatifi, bayan shi Abdul Muttalib yana ta wani kasidu, ina kuka yana kamun kafa. Har a cikin baitin sai ke cewa ya rabbi ya ubangiji raddi anni ibni Muhammada, ka juyo min da ɗana sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana ta maganganu da ina haka, sai suka yi jin kaman hatifi mai magana cewa a ai yana nan, ina cikin kwarin dutsen nan na Tihama. Idan kun gangara daga nan aka tafi a gangara, ana gargarawa ku duba gefen hannun dama
a gindin wannan bishiyar take da hannun dama da an shiga nan za a same shi. To shine aka gangara da aka je diga inda aka fara din sai aka samu sai na Rasulullah. Da Mudallib ya dauko shi ya same shi a nitse, a koshe, a kame. Aka dawo da shi gida aka ce aka yanka awakai da raƙuma har da shanu. Aka yi walimar dawar sai na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai imamuna Abdul Mudallib ya zauna da sayyidana na Halimatu Sadiya yake tambaye ta bashi labari yaya abubuwan suka faru ne. Ta bashi labarin inda aka yi da yalwata kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abinda bokayencin suka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba bokaye masu wannan bautan nan. Imamuna Abdul Muttalib ce to sai kuma me ina aka yi tace na koma da shi gida. Tunda aka yi wannan muka koma gidan nan. Kullun sai wannan mala'ikun biyu sun zo wajensa. Kullun sai sun zo za su yi maganganu su dade sannan su koma su rabu da Rasulullah. Kullun sai sun zo. Tace har sai dai kuma yau ban sanya akai ba. Haka ce haka. Sai kama zan Allah ya rungume shi kai. Sai yake faɗin cewar da sannu wani al'amari mai girma zai faru da wannan jikanawa. Ke cewa ina ma a ce ina nan lokacin da wannan haske na jikinka zai bayyana sai in baka iya ƙarfin gudunmawa na kariya wata kai kake bukata ta daga mutane yanda su hana ka ita. Sai Abdul Muttalib ya rungume shi yana kuka a jikinsa. Ganin haka sai wannan baitin sai kuma faruwa wa min alwadadi lahibun tafda bihi al-ahsha'u ne daga kaunar da take wa manzon Allah sallama sai kaga kaman wata boruwa wuta ce wacce hanjin ciki yake konewa saboda ita dan me saboda tana ganin ga mai daraja ga albarka amma fara qatuhukar han ta rabu da shi dan dole ba dan tana so ta rabu da shi ba tana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma me ijawo ta rabu da shi ta ai shukka an qalbihi saboda budi da aka yi a zuciyar manzon Allah wa ukhrida minhu mudgha aka fitar da wani nama daga cikin kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda gasalihi yayin da mala'ikun suke wankewa kaga sauda'u wani bakin abu yana fita me ake nufi da haka Allahu wa rasuluhu a'lamu man an sabai tafsiri da yawa lokacin da aka ce ma'aiki an daina ganin sa an same shi a cikin can gurin wannan kwarin tahama din nan ga wannan bishiyar malamai da yawa sukan tafi a tafsirin su wajen fassara wawadadaka dalan fahada sukan fassara da cewar ai ubangiji ya samar da batanka ne an rasa inda kake fahada sai kuma ishiryar da mutane a cewar ga inda kake sabanin wannan sai ai an samar da kai batacce ba a cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bata shi wannan sai zama na aladafi na tafsiri sai a kauda fadin inda shi nabiyun ne arifin bi nubuwatihi wa adamu bainal ma'i wa tini shi kuma annabi ne wanda ba a taba jinsa da wani abu wanda isaba bin Allah ba wasu malamai suna daukar wannan bayanin wajen cewa an yalwata an bude kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wasu malamai sukan dauki magana ta alam na sharaha laka sadrak wa wada'ana anka wizrak allazi anqadha zaharak wasu kace a'a daga wannan budin ne Allah ya kimsa manzon Allah sallama ilmul awwalina wal akhirina duk wani sannai ba a buƙatar annabi ya nemi sani Allah ya kimsa masa shi Allahu wa rasuluhu alamu da ai zai ishe mu tsinkayi ba shi da malami baya karatu bai taba zuwa ko ina ba kuma ba a taba ganin ya dauki fasahar wani yana karantawa ba sannan ma bai taba tafiya mai wani tsayi ba balle a ce ya je wani guri ya dauko amma yazo da Qur'ani sura 114 duk da ayoyinsa 6666 baka taba jin manzon Allah ya saba wani abu ya ba a bisa ka'ida ta luggan larabci da irabinta inda ikamata ko fiye ma da inda ikamata yazo da ka'idoji na balaga ilmin bayani dinta da ma'ananta yazo da cikar fusaha ta inda malamai suke kira fusaha har ya zama ya kure dukkan malejin wani mai fusaha ya kai gurgurdan inda za a ce duk mai koyo sai dai ya koya a gurinsa wasu ka ce tun daga wannan lokacin wannan ya tashi amma wasu ka ce a'a ai tun kafin wannan sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasihi ne ai tuna maganar da aka yi a baya cewa tun yana dan wata kaza ya fara magana kafin wata 12 ma'aikin sallama ina magana da irin afsahul lafazi na fasaha in ka tambaye shi sai baka amsa
da takaitattun kalmomi masu dunkule da fasaha. Ashe ba wannan ne ya bada fasaha ba. Suka ce a'a, ai tun daga wannan buɗe ƙirjin na ma'aiki sai zama kuma ya ɗauke nauyin dukkan wani a'ala girmame na lamura duniya da na lahira. Allahu wa rasuluhu alam. Suka ce a'a, ƙarfin shugabanci na risala irin na risalar manzan Allah, wanda kaga ai a manzanci shi kaɗai ne annabin duka, kowa baya fice annabin shashi, wani annabin juzi'i, wani ɗan yanki ne, wani annabi ne ma akan kansa, wani iya gidansa, wani al'ummarsu, wani kuma ƙabilarsa, wani iya unguwarsu, wani ‘yan tsibirinsu, amma annabin da izo duka shine sayyidul anami sallallahu alaihi wasallam. Sai ga risalarsa bata bar mutum ba, bata bar aljan ba, tunda ma ya zama shi annabin alam ne, to har mala'iku ma suna ƙarƙashin manzancinsa. Duk da haka wasu ka ce a'a, an tafi masa da damuwa ne daga zuciyarsa, baya jin haushin kowa, bai ƙi ba ma a ce rahamar Allah ta mamaye har maƙiyarsa. Sharif zai ke cewa ga manzon Allah, kai ka ce sawa'ul ladaihi man yudihi wa man ya'asi, kai ka ce akan ɗabi'ar annabi daidai ne gare shi wanda isaɓe shi da wanda ibi shi a gare shi. To sai ka ga abubuwan da aka dinga wa ma'aiki har ana magana yayi addu'a mummuna akai, sai ya ƙi yin addu'a. Kamar abin da ya faru manzon Allah a Ba'ifa, mala'iku suna iya addu'a ga sai ta Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye min da mutane na, su lalle ba su san ni din ne annabin da ake magana ba. Bayan wannan da irin abin da ya faru a Uhudu ai kaga abin da ya faru. Mala'iku suna ta kiran manzon Allah, me yasa ba za ka yi addu'a ba? Allah ya gaggauta hallaka su. Ya ce wa ai lam uba asla anan walakinna ma bu'istu rahmatan lil alamin. Ni ba a aiko ni na aibata ko na la'anci kowa ba. Bar fa ni jin kai ne ga dukkan wanda ba Allah ba. Wannan ɗin in ka duba sai ga irin wannan haƙurin ne. Ko kuma ka tuna irin abin da ya faru da manzon Allah. Bayan an gama yakin Gadafana, an yi ruwa ma'aiki ya kwanta gindin bishiya. Ina kwance ɗin kamar ɗan ƙailula ne haka. Kawai wani mugun ƙaton kafiri, Gurdamus ko, ya zo ya tsaya a kansa da takobi a hannu. Ma'aiki ya buɗe ido ya kalle shi, yake ce masa to wa zai hana ka gabari na? Ma'aiki ya murmushi ce masa ubangijin da ya aiko ni shine wanda zai hana ka gabarin cutar da ni. Hakan ko ya faru. Inda ka san wanda aka matse shi, ya faɗi ma'aiki ya tashi da kuma takobin a hannunsa. Ce kai kuma wa zai hana ni in yi yadda nake so da kai? Sai ya murmushi kafir ya ce ai na san ba za ka yi ba. Me yasa ce to ai ni ɓatacce ne ai kai shiryayye ne. In ni wulakantacce ne ai kai ni tsatse ne. In ni dan sharri ne ai kai mai kyautar alkhairi ne ya Rasulullah. Yake ce masa tashi karbi ka tafi. To irin wannan fushin babu. Inda aka yi da makiyayin damo. Irin ga kutsa mutane har sai da cimma inda matsayin da manzon Allah yake. Ya kama gwadan ma'aiki har sai da wuyan manzon Allah ya shati. Sabai suna harin su taba shi ya ce a'a, ku bar shi watakila haka suke yin za su girma mutum ko suna tambaya. Menene ce ai na da an ce ka ce annabi ne, ce ni annabi ne. To shine nazo nake so ka tabbatar ban da annabi, to sake nin tabbatar maka. Me kake so ke cewa in kai annabi ne? Ba ni labarin menene a cikin jakata. Sallallahu alaihi wasallam. To dan mu ka kamo sai ya sak a waje kaza a daji kaza, kuma kayanka da man naka ka sa shi a jakanka. Fito da daman ka tambaye shi waye ne. Ya fito da daman ya tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mutumin nan ya hawo makarkata karkarwa, inda yayi imani kenan. Har ya tare tawagaggarun su zo cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk su ma suka yi imani. Sai ka ga akwai abin da malamai suka faɗa da yawa akan inda sirrin da yake cikin wannan yalwata kirjin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa shukka an qalbihi, an yi budi ga zuciyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa ukhrija minhu mudgha, aka fitar da wata tsoka daga cikin kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda gasalihi sauda'u, yayin wanke ta akwai wani baki da aka wanke shi a cikin ta. In kaga irin afuwa da manzon Allah yi, tana ma inda yi wa sayyidina Umar, tana inda yi wa Abu Sufyan, kana da yi wa Safwan bin Umayya, duk gasu nan fa da yawa. Allah isa mu tashi a ƙarƙashin tutar Rasulullahi, kuma Allah ka kare mu da saba gwadabar Rasulullah. Allah ka yi mana afuwa ba dan mu ba, dan shi mafi tsarkin bayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa khatamathu yumnal aminu wa qad udi'a ma lam tuz'i bihi al anba'u.
yumnal aminu hannu na sayyidina jibrilu alayhi salatu wassalam yayi hatimi yayi yimki bisa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa qad udi'a haƙiƙa an ajiye wani babban lamari malam tuzilahul anba'u wanda labarai ba su yada ya'ike ba an ajiye shi a nan ga kirjin manzon Allah aiko kowa ya san haka ne ga wanda Allah yake faɗin wallahu ya asmuka minan nasi Allah ya ce ka kyala kowa ni ne mai kare ka wanda Allah zai ce da kyala kowa ka fito hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina shi kadai da Allah zai ce fito kai yadda kake so inda wanda ya isa ya zo ni kuma nuna maka na isa wanda Allah yake ce masa fasda bima tumar ko wa a'rid anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in inda wani ma mai izgili a ce ya fito ni na isar maka shi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya karkada kaunar da kowa yake wa Allah ya ki karbatta yayi sharadi zai karbe ta da in ta zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kada din yahudu fada ba da suke fadi wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abana'ullahi wa ahibba'uhu falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq amma raddin da Allah ya fada musu cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim in ku kuna ta maganar ku ne ƴaƴan Allah ku ne masoya Allah to me yasa Allah yake muku azaba an kun laifi ko mutane ne kawai da Allah ya halitta in kuna da tunanin ku ne Allah ya fi so in kuna so ya so ku din to ku zo fattabi'uni ku bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuhibbukum Allah sai Allah iso ku wa yaghfir lakum dhunubakum ya gafarta muku dhunubunku wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne mai jin kai qul atiullaha war rasul lalle ga ya musa su ba Allah da manzan Allah fa in tawallau in ku suka yi manzan Allah butulci fa inna Allaha la yuhibbul kafirin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله يا أرحم الراحمين فصل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.